Duniyar so na sarki wani yayan Maryama Gwandebuwa, kar ku sanya a rai za mu bar ku tun da kuma kuna ra'ayinmu. Gaba ya kore ni yanzu ma gani na je bida da ke a dube ni inda taskar ba ta kafewa ba na Allah kai bi da kariya. Duniyar so gurum kun zama wata shanu ne, ta ji an muku shaida halinku babu mai muni. Bukata da ke cikin kuku kai ni dan na zamto kamar ku ni ba hali na ya zamo mini jari. Duniyar so na sarki wali yayan Maryama Gwandebuwa, kar ku sanya a rai za mu bar ku tun da kuma kuna ra'ayinmu. Lokaci babu ƙarya cikinsa ko ko zamani, babu mai ja da zance da an faɗa a ƙur'ani. Yanzu kamuna ku ne za ku raya har tsawon ƙarni. Duniyar so na sarki wali gurin masoya na sanya jeri. Duniyar so na sarki wali yayan Maryama Gwandebuwa, kar ku sanya a rai za mu bar ku tun da kuma kuna ra'ayinmu. Ta da rai waƙar da yau dan biya ta gurba ita ka ce ka ji na yi. Sarki wali mai karamci na Maryama Gwandebuwa, yarinyar kirki mai halarci, sunan ka ban tsallake ba. Duniyar so guru na sarki wali su ne waƙar girma. Maryama Gwandebuwa ta sarki wali ga gaisuwa ta, aikin zamo zara ce dukan mata kin basirata. Maryama Gwandebuwa ta sarki wali mai ilimi, asina da nasarawa amanar sarki wali ki taso. Amanar Abdul Wahab uwar mashega ya gunki na zo. Hajiya asira ta zakanya na san kina da kwazo. Sarki wali ya yaba mini ke ni ma ba zan bar fadawa. Abdul Wahab na Roma baban Yusuf da Habiba, amanar sarki wali sunan ka na sanyo sai ka duba. Waƙar gurum ɗin ku gashi na yi ban isawa da kai ba, na sa da Nura na Maimuna baba Gullaminu wawoki. Duk wanda yayyo shirin ya taɓa mana kai ma ɗau mataki, dan Nura kai namu ne ko cikin jama'a ba makin faɗawa. Jibril na annaba angon Zainab kaji na sa ka kaiwa, duk mai bakin hali in yi suna na ka zai fara kirwa. Dodo kake gunsa har abada ba za su tayar da kai ba. Duniyar so guru na sarki wali su ne waƙar girma. Sai ba ta sarki bakin sake masa ka ba haraka, a gurin masoyanki sahiba ne na san ba kya da tamka. Wanda dai ya zauna da ke sai ba na san ba zai korafi ba. Isiyaka na Amira autar mata mai kyan ɗabi'u, zamani yana yi da kai siya gashi ya zana magantu. Shaida ta kirki nake matan da mutane ba su ki ba. Harbi zaki na Nabila kwana biyu ina ka sauka, na yi tambaya na yi nema amma aboki na rasa ka, amma da na ganka sai na ji daɗi.
daɗin da ban san adadi ba. Abdu na rakiya da shamsiya ga gaisuwa na biyawa, ra'ayin mu ya zo ɗaya da ni da kai ba mai musawa. Kai mutumin kirki ne Abdu ko da ko ban yau faɗa ba. Na sa Husaini dalilin so gabansa ga waitukanka, a Husaini kwarzo kake kowa burinsa ya ga gashi ka. Fuskar ka ba ta fushi ko kayo ba ta yin bayyana. Soye ba Saudiya ta masta zakin launin Libya na saki, kwaliya da kyawun jiki ya sanya zamani bai barinki. Ai suwai bakwai kwarjini ko da kallon ki ba sa iyawa. Wai na wai so kake ka fito ga 'yan uwa sun yi taro, mata maza duka suna ta nishadi na kirawo ka toro. Kowa yana so ya ganka wai su karkace ka kiyawa. Duniyar so guru na sarki wali so ne wa wakar girma. Wala angon Safiya da Ansatu ban tsallake ba, baban Musa da Abdul Malik baya hali na zamba. Duk wanda zai takura maka ko Allah ba zai bar shi san ba. Na samu Muhammadu Buzu baran sarki wali, angon Zuwaira ban tsallake ba. Muhammadu Buzu ina gaishe ka bai tukan bar rufe ba. Amanar sarki wali Muhammadu Buzu ga gaisuwa ta. Muhammadu angon Salma na Abdu angon Rakiya, na sanyo ka kai ma a wake. Hausawa na cewa mai kamar zuwa shi aka aike, sirrinka aina ka ne kan bance kai ban kaɗa ba. Abdulwahab ja gaba giwa abokin sarki wali, matashin yara ga gaisuwa ta. Na gaida kai na yi daɗawa a waka ta ban tsallake ba. Hajiya Rama mai rama alkaira aina ki ne ni, mata an ce akwai su da rauni ke ko ba kya da rauni. Dan zuciya ta ki kyakkyawa ce ba ki cutar da kowa. Hajiya Amira kanwar sarki wali ki zo gane zaune. Hajiya ki taka sannu Mira garin nan faku ne, duk wanda ke so ya sha sha'aninsa da gaske ko zai biyowa. Nasiru ta ni ji baba ga ubai da ka ji ga gaisuwa ta, daga ka faɗa aiko ta zauna ba wanda zai tsallake ta. Maganar ka ta makar rubutun dutse ba a gogewa. Abdul Rahman ta ni dama na shamsiya na sanya. Abdul Rahman mai babban suna kana da alkunya, kirkin da kake da shi a abokai ma ba a masu awa. Na sara bakan tatu ba ga Sulaiman mai nagarta, a faɗa ba za ka yi kai ba tun da kana da kyawun fahimta. Kai ma fana gai da kai a waka ta ban tsallake ba. Duniyar so guru na sarki wali so ne wa wakar girma. Hajiya Shamsu ya gwanki na yi gaisuwa, 'yan sarki amanar Khadija Kainuwa. Hajiya Shamsu ya 'yan sarki sunan ki ban tsallake ba. Hajiya Khadija amanar Shamsiya na sanyo kike ma, jinjina nake miki cikin waka ta tun da na samu dama. Wata rana in har da rai zan miki waka ba sai kin biya ba. Hajiya bayo da kanwar sarki wali gaishe kina yi, bi Muhammadu na ku ne mai waka bai tuka yau nake yi. Ta wakar 'yan gurin bayo raba zan kisawa da ke ba. Audu Buzu na annaba abokin Jibril sakoka, na lura ai za ka haska waka nake yi ka taka. Domin ku aikai mutum na mutane ne baka san fishi ba. Duniyar so guru na sarki wali so ne wa wakar girma. Hajiya Fatima Zara Saudiya na sanya, dukkanin wanda ya kai ki zai ga kin yi rata. Kin yi
tafiyar mazami da kai komai nisa fa ba mai raba. Na fi shango abokin sarki nasa da kai, an goga Maryam dukan tafiya kai ma muna yi da kai. A cikin wakar gurum nasa sunan ka ban tsallake ba. Lawal dawi su an goga Safiya da amsa tunawa, baba ga Faiza baban Shamsiya kai nake yabawa. Kai ma a wakar gurum nasa sunan ka ban tsallakewa. Hajiya amsa ta Saudiya ga gaisuwar kina yau ki karba, an miki shaida ta kirki kuma sannan ke baki gaba. Dole gunki dai jinjina dan ni ma bai ki watsar da ni ba. Fati Jarma yar Kano amanar sarki na sanya, sananniyar jaruma ba mamaki da kin kwashi gayya. Na kina da farin jini Fatima ba za samu yake ba. Aminatu maraɗa mana gumba shirga na gaki, bai tun da dai naki ne ba ma sana na yau su gaki. Na Aminatu maraɗi kare kikin ji na gaisuwa ta. Duniyar sunguru na sarki wali su ne wa wakar girma. Ibrahim Sardauna abokin sarki na gai da kai, lamarin ka sai godiya domin kai ba ka jiji da kai. Ibrahim Sardauna nasa sunan ka kaji ban tsallake ba. Maryama kawara sai na Najeriya na saki kema, amanar MS na sanyo ki alƙara girma. Maryam na gaida ke a cikin wakar rabon mantuwa ba. Hajiya Nafisa tauraro ga duniyar so mai nagarta, ke ce kika haskaka ko yaushe tun da kin yau bajinta. Hajiya Nafisa sunan ki ba zan haure ban sa da shi ba. Na sa da ke ta yaran mata, amanar zaki ya tsowa ga matan sarki. Ke ma ga gaisuwar ki zan yi ta ko baki korafi ba. Isa dan abba jarumi abokin tafiya ne, Isa cikin lamari kun shaida walla shi haziki ne. Komai ciki inda shi in har za a yi ba a kuskure ba. Raba kamfani ganin sarki wani baban sani ba na sanyo. Gaisuwa nake maka ka zama baya mai goyon marayu. Raba kamfani ina yinka ai na san ba kaya da ni ba. Hajiya ruwai da ganwar sarki bari matashin yarowa, ga gaisuwa na kwararowa kare kiki saurarowa. Ruwai da ban tsallake ba. Na sa Abubakar Dosa abokin sarki ban wariya ba. Abubakar ina tare da kai waka ba zan babu kai ba. Ina yi ma jinjina ba mai cewa ban yau da dai ba. Ibrahim dogo ta sai na biya na sako ba bi gyara, sunan ka banya da shi kafin na gama wakar da saura. Ibrahim dogo duk mai kushanin ka bai yau da dai ba. Ummi da Salma aminan juna aka da su gaisuwa ta, na yau ta koma gare ku sannan kuma na yi muku fata. Allahu ya haɗa kanku har abada ba kwarabe ba. Duniyar sunguru na sarki wali su ne wa wakar girma. Hajiya su mai sa Saudiya na sanyo ki neme ki baiti, hajja juna gai da ke a cikin waka tana sanya sauti. Domin hajiya su mai sa idan da ke ba zan damuwa ba. Na sa dawowa kudu mai dugure kin ji ga gaisuwarki, ko yaushe fata nake in kyalla ido hawa da ganki. Domin mu zanta da ke mi hira da ke ba zan ki hakan ba. Aisha dogon dutse amana lawan nasa da ke ma. Aisha mai babban suna ba za su kai ki ado ba. Dan na ji kuma na gani Aisha kina birge kuwa. Yau ba karabta zakin fama, aboki yagun sarki ni kai zana ba maki.
ta girma ki mun halinki ne ba da wai ba. Nana Nisa amanar saki gashi na saki kema a cikin wakar gurum da nake sunan ki ban tsallake ba. Abdulaziz Gwaskar Gausa wanda ba na sanyo ka gaisuwa na kawo cikin baitukan waka sunan ka ban tsallake ba. Zainab Kamaru maman Abubakar ga gaisuwa ta ba za na manta da ke ba. Zainab sannan auta ta mata cikin wakar gurbi na sanyo ki ban tsallake ba. Zakariya amanar Abdul Fatahu da Kabiru kai ma cikin baituka na sunan ka na sa. Zakariya na sa da kai a cikin waka ta ban tsallake ba. Murjanatu na sako ki cikin waka ta ban tsallake ba. Murjanatu yar amana in na yabe ki ba za a ja ba. Kowa yana son ki tun da halin cuta baki san da shi ba. Halimatu Lima na sanyo ki kin ji ba mantuwa. Halimatu mai cikar haihuwa sannan ganin suwa. Saboda faran halinki komai na ce ba a ja da